أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وألم أن ما ظلمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce muminai wa alamu ku sani annama ganimtum abinda kuka ciyo na ganima daga kahurai kaharan tilazmin shay'in daga komi fa inna lillahi kumsahu. Allah ya ce kishi daya daga biyar din dukiyar ganima na Allah ne. Allah ya ce walar rasuli kuma na manzo ne, walizul qurba na ba abuta kusaci ne da zumuncin annabi sune banu hashim daga numu dallab. Allah ya ce wal yatama na marayu ne ɗiyan musulmi wanda uwayensa sun mutu sun bar su talakawa. Allah ya ce wal masakin na maskine ne wanda ba su da abinci masu bukata ta wuni wa bin sabili na masu bulaguro ne wanda guzuri ya yanke. Allah ya ce in kuntum in kun kasance amantum billahi kun ba da gaskiya da Allah fa alamu zalaka ku san wannan rabon. Haka Allah ya ce, Allah ya ce wa ma anzalna ala abdina in kun yi imani da abin da muka saukowa bawa mu sallallahu alaihi wasallam yawmul furqan ranar yakin badar ranar da aka rabe gaskiya da ƙarya yawmul taqal jama'an ranar da jama'a bi ta hadu musulmi da kafirai wallahi ala kulli shay'in Allah ga komai kadir mai iko ne. Zan jingil urwatu dunya wa hum bi urwatu qudwiya wa radam azbala minkum wa law ta'atum law ta'atum fi niyyat wa la tuqari Allah amran kana wa qula. Allah yace izantum, yayin da ku musulmi kuka kasance bil udwatul dunya gagaba ta kusa daga wajen Madina. Allah yace hum kahuraikum bil udwatul quswa gagaba ta nesa can wajen ruwa. Allah yace war rakabu mahaya asfala minkum kasa da ku daga abin da ke wajen teku. Allah yace wala tawattum da alqawli kuka yi da ku da nahaira za a yi yaki. Allah yace laka talabtin da kun saba filmi a daga alqawlin walakin jama'a kun bigare mi adin. Amma Allah ya hada ku yaki da wanda kuke tsoro ba tare da alqawli ba liyakari Allah amran dan Allah ya hukunta da al'amari kana da ya zaman tuma faula abin aikatawa cikin sanin Allah shine taimakon musulunci da duhun takahurci fa ala zalika. Saboda haka Allah ya yi wannan lalika man halaka an bayinatin wa ya ayyamu ayyuhan ghayra wa inna allaha la zahiqun aliyum. Allah ya ce ne ya halaka dan ya halaka man halaka wanda ya halaka an bayyana bayan ya san hujja ya barta a san lalle mai bata ya bace. Waya haya man hayya wanda ya yi imani ya yi imani an bayyana daga hujja tun daga muminai yan kadan kuma sun rijaye kahurai masu yawa. Wa anna allaha sami'un Allah mai ji ne alimu masani. Allah ya ce wa zukurka tuna ma'aikin Allah izurika humallahu lokacin da Allah ke nuna maka kahurai fi manamika cikin barcinka kalilan yan kadan fa aka barta bihi kama da labari da wannan asahabaka ga abokanka fasarru suka yi horin ciki. Allah ya ce wa lauraka hun kasiran da Allah da yawa ya nuna ma kahuran cikin mulki la fashiltum da kun yi tsoro. Allah ya ce wala tanaza'atum da kun yi jayayya fil amri cikin al'amarin yakin walakin Allah sallam amma Allah ne ya kubatar da ku daga tsoro ko jayayya. Innahu alimun Allah masani bi zata sado da abin da ke cikin zuciya na kuduri ko tsoro. Allah ya ce wa irrukumuhum lokacin da ku mu'minai Allah ke nuna muku kahurai idil taqaytum lokacin da kuka hadu fi a'yunikum a idanuwanku kalilan gasanin yan kadan kamar 70 aw mi'ata ko 100 wa hum alfun alhali ko kun sun kai 1000. Allah ya ce an yi wannan wayo kallilo kuma ya karantar da ku fi a ayunihim ga idanuwansu ya kadamu don kar su gabato kuwa layar ji ukar su koma an kitale kuma su kiyaki wa haza kabla imtihamil ga ahira harba wannan tunkan yaki ya abku fannan martuhima lokacin da yaki ya abku arahum iyahum misalaihim ya nuna musu su biyansu ne kamar yanzu cikin Ali Imran liyakari Allahu amran dan Allah ya hukumta da al'amari shine yaki na taimakon musulunci kana da zaman tuma fa'ula abin aikatawa wa ila lahi tarjulu umur ga Allah al'amura suke komawa.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الله يتي يا أيها الذين آمنوا يا كون دكوكا بعد غزكيا إذا لقيتم فئة إنكم حدد جماعة تكهوري أقولين ياكي الله يتي فثبتوكو تبتني كتاليهم دنياكي وسو Allah yace wala tahzamu ku kalkal ku kariya wazkurullaha ku ambaci Allah kasiran dewa ku roki Allah bai kun nasara la'allakum haqiqa ku muslimi tafulu hun ku arabota Allah yace wa adiullaha ku bi Allah wa rasuluhu ku manzan Allah wala tanaza'u kalku jayayya tsakanin ku da juna kuna mukutan da ku muslimi ne Allah yace in kuna jayayya fa tafshalu sai ku ji tsoro wata zahabari hukum karihin ku ya tahi yace wasbiru ku dau hakuri a jimri inna allaha ma asabirin ku tabbata taimakon Allah tare da masu hakuri yake wala takunu kallazina qalun jiyarin bataran wal annazi wa yashuddun an sabilillah wallahu bima amaluna muyyit Allah yace wala takunu kalku zamanto kallazina karaju kamar wanda sun hutumin da yarihim daga gidaddajin su liyamuna uirahum dan sa hana watakin sa kara kama dukiyar su wala mayar jabu ba da najatiha basu komo yaki ba bayan fatake sun tsira sun huta ne bakaran dan girman kawari a annasi da ganin mutane hai su kalu lokacin da quraishawa suka ce lanar ju'u yau ban mu komawa makka hatta na sharbul kumura yan makka su da yake kahore ne suka ce sai sun sha giya wannan harul juzura sai mun yanka raƙuma an tinama wato rabu alainal qiya suka ce sai an kada mana gangabi badarin abadar fa ta samu ibizalikan nasu larabawa su ji mune quraishawa waye su duna suna hanawa an sabilillahi ga taida addinin Allah wallahi bima ya'maluna Allah ga abin da suke aikata muhibin mai kewa ne sadda kudin rafai jazihim zai saka wuta musu mai kace wafin tahdidin alal a'mal al qabiha yace wannan kashe ne ga ayyuka masu muni khususan ma da shi fi hadhihi al aya balantana ma abin da aka ambata cikin wannan aya na girman na gibadar ko na girman kai na riya yace izharul jamili hine gwada abu mai kyau wa ibdalil qabihi da boye abu mai muni wahu min as-sifatil mazmuma wannan yana daga cikin sifofi abin zargi wahu kiya an yi hikaya an ba al salihina ga shashin managarta annahu qala shi yace kuntu laylatan fi waqtis sahari yace na kasance cikin dare a wani lokaci na sahur fi ghurfatin li a cikin wani daki na ala tariqi ina bisa hanya aqra'u surati yaahi ina karanta qahi falam ma katamtuha lokacin da na cika ta na'am gufutu gafawatan yace sai nayi barci fara aitu ta kasan sai na ga wani mutum nazala min as-sama'i ya sauko daga sama biyadihi sahifatun a hannun shi da takarda fa nashara ha baina yadayya sai ya bude takarda a gaba na fa idan fiha suratul qahi yace sai na ga dahi a rubuce wa idan tata kullu kalimatin ashra hasanatin sai na gani karshen kowace karma daga kasa an rubuta lada 10 musaddatatan an tabbatar illa kalimatan wahidatan sai kalma daya ce ba a rubuta lada 10 ba fa inni ra'aytu makanaha mahawan yace gurin ta sai na ga an goge walam arat annam walam arataha shay'an yace ban ga rubuta ladar ta ba qultu wallahi laqad qara'tu hadhihi alkalimat nace mishi wallahi wannan ayar ma na karanta ta wala ara thawaban yace kaka ban ga lada ba wala araha asbatat yace ban ganta tabbata ba qala shakasu sai mutumin yace sadaqata kai gaskiya laqad qara'taha ka karanta ta wa katabnaha mun rubuta ta illa anni qad sami'na munadiyan yunadi yace sai dai lokacin da ka karanta naji wani mai kira na kira min qibalil arshi can wajen al'arshi ku goge wannan wa asqadu sawabaha ku zub da ladarta fama haunaha sai muka goge ta ala yace fa bakaitu fi manami a barci na sai nayi kuka fa qultu sai na ce mas lima fa'altum zalika yace me yasa kuka yi haka fa qala marra rajulun yace wani ya wuce fara fa'ata biha sautaka sai ka daga muryar ka da ka ganshi bi ajlihi dan ya ji ka iya fa zahaba sawabaha sai ladarta goge ni kon Allah Allah ka taimaka yau imana shi kawa yau shi ko bai ya komi yau imana to mu je aka rai bai ya kobi ya imana wa shi komi imana imana إني أخاف الله ولو يريد لي قاء
Allah ya ce wa Zakur'an bata musu izza yada lahum shaytanu lokacin da Iblis ya kawata musu a amalahum ayyukansu marasa kyau bi an shaja'ahum yabai kafirai kokari ala liqa'il muslimin ne musa haduwa da muslimi ayi yaki lamma kaful kuruja lokacin da su suka ji tsoron huta min a'da'ihim daga makiyansu sune bani bakar wa qala lahum sai shaytan ya ce wa kafirai la galiba lakum al-yawma ayyu ban mirin jayan ku minan nasi daga mutane wa inni jarul lakum nima makwabcinku ne daga kinana ya zo musu a lokacin nan a sura ta suraqat ibn malik shine shugaba a wannan nahiya fala ma tara atrafi atani a lokacin da jama'a biyu suka ga juna ga musulmi ga kafirai iblis ya gani mala'iku suna sauka hannun shi a hannun harsu ibn hammam hisham na kasa ala akibai sai ya komo ga daga daga shi shaydan har ban iya mai gudu wa qalu sai suka ce mishi atakazuna ada hazihi alhala akamal yanzu zaka tabe kabar mu ga yaki yazo yace inni bari'un minkum na ku uta daga kubun ma makwabta inni arama la tarawna yace ina ga abin da bakwa gani yaki ya baci mala'iku sai yake sauka yace inni akafullah yan tsoran Allah nake ayya halaka ne kale halaka ne yayi fushi wallahi shadidul iqabi Allah mai tsananin hukuma Allah yace idza yaqulu almunafiquna lokacin da munafikai suke fadi wallazina fi qulubihim maradun da wadda zuciyarsu akwai ramunin itiqadi imaninsu bai zanna ba suke cewa mu'mine garra haula'i dinuhum musulman nan addininsu ya rude su izkar juma a qillatihim dan sun huto ga su yan kadan yuqatiluna aljam'a kaseera suna yaki da jama'a mai yawa tawhuman suna zato annahum yusuruna wa za a ba su nasara bi sababihi dan addini qata ala fi jawabihim Allah ya hudi ga baikon amsa wa man yatawakkala ala Allah wanda ya dogara da Allah ya sit bihi ya galib Allah shike rinjaye fa inna Allah azizun Allah ma abucin ba ya bisa al'amari hakimin mai hukunci fi sunni hi gaish Allah ya ce wa law tara da zaka gani ya ma'aiki iz ya tawaffal ladina kafarul mala'ikatu lokacin da Allah ke amsar rayukan wanda sun kahurta Allah ya ce rubuna mala'iku suna bugan wujuhahum huskokin kahurai wa abdabarahum da bayan su bi muqamin da guduma min hadidin daga bakin karhe wai kuluna lahum suna ce musu zuku azabal hariqi kunan dana azaba ta wuta da kaga wannan da kaga al'amuri mai girma kuma mai bada tsoro zalika ma qatta wa zaydikum anna allah laysa bizalamin liqariyat a lokacin nan mala'iku za su ce wa kahurai zalika wannan azaba da ake muku kahurai gurin amsar rai Allah ya ce mai makaddama taikum da abin da hannunku ne ta gabata na ayyuka masu muni wa anna laha ku tabbata Allah laysa bi zallamin bi zamantu mu abucin zalimci balil abid gabayi fa yu'azzibuhum balan tara masa azaba bi ghayr zambin ba tare da lahi ba ka ba na ayyuna wal ladina min qawlihim kamaru bi ayati illahi wa aqadahum wallahu fi nurihim inna la qawiyyan shadid al-iqab Allah yace da abu haula ya al'adal wadannan ka da abi ali fir'auna kaman al'adal mutanen fir'auna wallazina min qablihim da wanda ke gabanin su ka zabu bi ayatin lahi sun karyata ayoyin Allah fa akazahumullah Allah ya kama su azaba bai zanubihim da zannufan su Allah yace inna Allah qawiyyun Allah mai karfin mulki bisa abin da yake fa shadidu iqabi tsanin uba ga masu sabo Allah yace zalika wannan azaba da ake wa kafirai su sani bi annallahi shi Allah lam yakum ghayyara ni'matan amha Allah bai jinkita ni'imar da yayi baiwa ala qaumin ga mutane ya mai da ni'ima ta zama nikima Allah yace banna yin haka hatta yudayru ma bi anfusihim sai mutane sun jinkita abin da ke kansu na hali mai kyau sun koma hali mara kyau Allah ya ce wa anna Allah kutabata Allah sami'un mai jini alimun masani ka da da ayyuna wal ladina min qawlihim kazzabu bi rabbihim halaknahu bi dhunubihim azhagna ala fir'aun Allah ya ce da abu haula'i al'adan waɗannan kafiran na mutanen makka ka da abu ali fir'auna kamar al'adar kibdawa ce mutanen fir'auna wallazina min qablihim da wanda ke gabanin su na samudawa Allah ya ce kazzabu bi ayati rabbihim sun karyata da ayoyi na dalilan kudura ta Allah da tauhidi fa ahlakanahum
Allah yace sai muka halaka su bi zunubi hum da zanufai. Allah yace a garakana ala fir'aun mun dirme mutanen fir'auna tare da fir'auna. Allah yace wa kullun kowanne daga al'ummomi masu karyatawa kanu zalimi ne san zaman to masu zalimcin kai saboda haka Allah ya halaka su ba dan zalimci ba. Inna sharrat dawani inna allazina kafaru fahum la yu'minun. الذين آمنوا ثم ينكرون أهلهم في كل مرة وهم لا يتقون. wannan aya ta sauka a cikin Quraiza wasu kabila ne daga cikin Larabawa wanda suka warware alƙawari na yaƙi tare da banzan Allah. Allah yace inna sharrad dawabi sharrun masu tahiya inda Allah gurin Allah. Allah yace allazina kafaru wanda sun kafurta da tauhidi na Allah sun warware alƙawari fa hum la yu'minuna. Allah yace basu ba da gaskiya. Allah zai ana hatta minhum wanda kama su alƙawari kar su taimaka wa mushrikai a yaƙe ka kuma su ba za su yaƙe ka ba. Allah yace sun mayan quruna ahadahum. Allah yace kuma sai su warware alƙawari fi kullu marratin a kowane shudi in sun yi alƙawari. Allah yace wa mulaya taqul ka hurabu tsoran Allah fi gadarhim a yaudar su. Imma ta tsaban nahum fil ardi fa sayadir bihim man tarbahum la'allahum yadhakkarun. Allah yace fa imma ta saqafan nahum annabu in ka same sai fil harbi a gurin yaƙi fa sharrir bihim rarraba da su man karfahum wanda ke bayan su daga cikin abokan yaƙi bitankili da ƙuƙubantawa da kisa la'allahum yace ko su masu saba alƙawarin ya zakkaru na za su tuna da abin da suka yi. Allah ya ce wa imma ta kafanna annabi in ka ji tsoro min kaumin daga mutanen kahurai ahaduka da suka ma alkawali kaza khiyanatan ha'inci. Allah ya ce fa bizalaihim jifa musu alkawali ala sawa sun sani kun sani kace naga kun kawara sayan makami naga alama yaki kuke so ayi to alkawalin mu ya warware ku shirya in shirya. Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah bai jin kan masu ha'inci to ku shirya mukara. Allah ya ce la ta hasabanna allazina kafaru kal ku tammaci wanda sun kafurta sabaku sun tserewa azaba ta Allah. Allah ya ce innahum su kafurai la ya'juzun. Allah ya ce ba za su tsere ba fa. Allah ya ce wa idolahum kutana dawa kahurai a gurin yaƙi masu tada'atun abinda za ku iya min ƙuwatin daga ƙarfin harbi. Allah ya ce min ribatil kaili da ɗar mai dawaki a hore su su saba da wahala. Allah ya ce turhibuna bihi ku ba da tsoro da wannan aduwallahi ga maƙiyan Allah wa aduwakum da maƙiyanku kahuran Makka. Allah ya ce wa akaruna min dunihim da wa akaruna min dunihim da wasu ma ba su ba daga cikin munafukai ga su ana zaune da su kuma ga Yahudawa. Allah ya ce la ta'lamuna hum ba ku san su ba. Allahu ya'lamuhum. Allah ya ce yana sanin su. Allah ya ce wa ma tunfiqu abinda kuke bada ni shay'in daga komai fi sabilillahi dan taida addinin Allah a gurin yaƙi. Allah ya ce wa fa ilaikum za a cika muku sakamakon antum la tuzlamun. Allah ya ce ku ba za a rage muku lada ba. Allah ya ce wa in janahu in kahurai sun karkato lissalmi ai sulhu azamna lahiya suka ce bai yaƙi. Allah ya ce fa janahu la karkata azamna lahiya din basa komi wa tawakkal ala Allah ka dogara ga Allah innahu huwa samiu. Allah mai ji ne ga wada alalimi masani bil fi'li da aiki. Allah ya ce wa in yarubu in kahurai sun yi nihi an yi kada uka su yaudare ka da suka ce a yi sulhu liyasta idulaka don su yi tanadi su kashe ka. Ya ce fa inna hasbaka Allah bar su Allah ya isan ma basa komi. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi. Allah ya taimake ka da ya tayyakaye ka da taimako wa bil mu'minina ya taimake ka kuma da mu'mine masu tabbataccen imani. Allah ya ce wa allafa baina qulubihim. Allah ya tara tsakankanin zukatan mu'minai ba adal ihni bayan gaba lawan fakata ma fil larad. Za zaka ce duk abin da ke bayan ƙasa jami'an baki daya.
Allah ya ce ma alauta bayna qulubihim, da ba za ka iya hada zakanin zuciyar larabawa ba ta gabar jahiliya, walakin Allah, amma Allah da kudura Allahu bainahum, shi hada zakankanin su tare da soyayya saboda musulunci, innahu azizun, Allah ma abocin rinjaye bisa al'amari, hakimu ma abocin ingancin hukunci, la yakarruju shay'un an hikmatihi, wani abu bai huta daga yin Allah. يا أيها النبي قلبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. الله يقول يا أيها النبي يا كي ونا النبي حسبك الله الله يا إسمك ومن اتبعك دوان ديبك من المؤمنين قلت كم مؤمنين يا أيها النبي أبدل المؤمنين على الإدهال إن يقوم ينكم جهرون وغارئون Allah yace ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi har da mu'minina ka bai mu'minai kokari da kwadan lada alal qitali bisa yaki da kahurai in yakun minkum 20 sabiruna. Allah yace in cikin ku akwai mu'minai guda 20 masu hakuri. Allah yace ya galabo mi a tayi za su rinjaye kahuri 200. Allah yace wa in yakun minkum 100 ɗan cikin ku akwai mutum 100 masu hakuri. Allah yace ya galabu alfan za su rinjaye kahuri 1000 min allazina kafaru, daga wanda suka kafurta bi annahum, dan su kahure qaumun mutane ne, la yafquhu na bassa sani. Alana dabba la ankum alima annabikum duba wa in takum minkum atin sabiratin yalihun ataini wa in yakum minkum alfun yalihu alfaini bi idhnillah. A farkon musulunci mutum guda daga cikin mu'minai za ya yaƙi kahuri 100 da musulunci yayi ƙarhi ya gani masu imani sun ƙaru, amma kuma ƙarhin imani yayi ramni. Allah yace alana to yanzu ka fafallahu ankum, Allah ya rangamta muku wa alima ya sani annafikum ru'ufan, a cikin ku akwai masu ramnin imani. Allah yace fa in yakum minkum 100 in cikin ku akwai musulmi 100 sabira masu hakuri. Allah yace galibu 100 za su rinjaye 200. Allah yace wa in yakum minkum 1000 in cikin ku akwai mutum 1000 sabiratun masu hakuri, ya galibu 2000 za su rinjaye bi iznillah, da taimakon Allah. Wallahi ma as-sabirin, ku tabbata Allah taimakon shi na tare da masu hakuri. Ma kana lil nabi me kace yawa lau azliya hatta yusuna bila turun ala al-dunya wa ghayrihi. Allah yace ma kana li nabiyin bai kasance ga annabi ba an takuna lahu asara, zai zaman to ya kama ribatattun bayi hatta yusqina bil arab, yace sai an kosa kasa da jinin kahurai kannan. Allah yana cewa turiduna, kuna nihin ararar duniya, dukiyar duniya da abin da kuke amsa na fansa daga hannun kahurai. Wallahu yuridul akhirah, Allah ko yana nihin ladan lahira tare da ku, ita ce aljanna. Wallahu azizun, Allah ma abucin boya cikin ingancin hukunci, hakimu masani. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima aghattum adhabun alim. Allah yace wa laula kitabun, ba dan littahi ba min Allah, daga Allah alqawli sabaqa, da ya riga ya da rin halitta ganima wal asara, da ribatattun bayi ga musulmi al'ummar annabi. Allah yace lamassakum, da ya kama ku, fima aqaztum, cikin abin da kuka karba azabun azim, azaba ma abuce azaba da take mai girma. Allah yace fakulu, Allah yace fakulu min maganin tun, ku ci daga abin da kuka amsa ganima halalan, halal ne ɗaya ba mai tsarki. Allah yace wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimi mai jin kai. An yi ruwaya annahu lamma ji'a bil asara, yace lokacin da aka zo da ribatattun bayi daga cikin kahurai, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aki mai tsira da amincin Allah sai yace, ma taquluna fi haula'i, yace me kuka faɗi ga waɗannan da aka kamo su ga su da rai kuma kahurai ne? Faqala abubakar, sai abubakar sadiqu yace, ya kai manzon Allah, ahaluka wa qaumuka, ai iyalinka ne kuma mutanenka ne, istabiqihim la alla Allah an yatuba alayhi, yace ka bar su, man yana yi wa Allah ya ba su uzuni su tuba su zama musulmi sai su kama musulunci, yace ka amshi wata fansa gurin su, yakunu lana quwwatan ala al-kuffar, za ta zama to mana karhi bisa ya kalka hore. Faqala umaru, sai sayyidina umar yace, ya manzon Allah, kazzabuka, karyata ka fa suka yi, sun hudda ka daga makka garin ku,
ka ba mu su mu bugi wayansu kawai. Ya ce ka baiwa ala aqili ya sare shi. Ya ce Hamza ku ka bai Abbas shi shine dan uwan shi. Ya ce wannan su ne shugabannin kahurci. Dan rawahata sai ya ce ya ce ni ku abin da na ga ya kamata a wa kahurai a duba dawa mai icce busassu. A sa su ciki. Nara ya ce kuma ku sawa dawan wuta baki daya. Annabi ya yi shuru ya kice a komi. Bai amsa ba. Sai ya shigo. Ya yi mutane suka ce, a ɗauki maganar Abubakar. Wasu kuwa suka ce a ɗau maganar Umar. Wasu kuwa suka ce a ɗauki maganar ɗan Rawaha. Ya ce sai ma'aikin mai tsira da amincin Allah ya fito. Sai ya ce, Allah yana tabsa zukatan mazaje sai ta zamanto mafi tamshi daga nono, kuma yakan karfe zukatan mutane ta yi tsanani sai ta zamanto mafi tsananin tsauri daga dutse. Ya ce misalin maganar ka kai Abubakar da ka ce a saka su a amshi wani abu kamar maganar Annabi Ibrahim. Ya ce wanda ya bi ni yana daga cikin masu addini tare da ni, wanda ya saba mini kuma Allah kai ne mai gafara mai jin kai. Ya ce kuma kamar Annabi Isa Allah yarda da shi. Ya ce an ka musu azaba Allah bayinka ne, an kwa ka musu gafara kai mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Ya ce misalin maganar ka kai kwa sayyidina Umar kamar Nuhu ne alaihi salam. Ya ce Allah kalka bari a bisa ƙasa daidai da kahurai daidai da gidan gona. Ya ce sayyidina Musa Allah yarda da shi. Sai ya ce Allah ka shahe dukiyar kahurai, ka tsananta zuciyarsu ka ɗarme ta, ba su ba da gaskiya sai sun ga azaba mai radadi. Sai ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce yau ku iyali ne, ɗayanku daga cikinsu ɗaya daga cikinsu kar ya kubce sai dai ya ba da fansa ko a bugi wuya. Sai Umar dan Khattabi ya ce ya ce a lokacin nan Annabi sai ya ɗauki ya so abin da Abubakar ya faɗi bai so ba abin da na ce, ya amshi fansa aka bar kahuran. Shi ne kowane kahuri guda uƙiya 20 zai bada daga zinariya, ƙila an ce uƙiya 40. Sai sayyidina Abbas shi uƙiya 80 aka amsa wurin shi da ɗiyan ɗan uwan shi biyu da Aqilu ɗan Abi Ɗalib da Naufal ɗan Harsi su kuma 80. Ya ce a gurin yaƙi kuma an amshi 20 a wurin shi. Ya ce jumlar abin da aka amsa daga gurin shi ya ce 180 auƙiya. Umar ya ce lokacin da gari ya waye na zo, ya ce sai ga ma'aikin Allah da Abubakar suna kuka. Na ce ya manzan Allah, ya na ce ba na labari mini ne yasa kake kuka kai da abokinka. Ya ce an naji kukan naku na samu na iya kuka ni ma in yi, an ban samu kuka ba in nemi kukan mana saboda naji kun yi kuka. Sai ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce ina kuka don ɗan abin da ya birto ga abokaina na amsar fansa da suka yi alayya azabahum. Ya ce an nuna min azabarsu daga wannan itaciya ga wata itaciya kusa da shi. Mai tsira da amincin Allah sai ta sauko ya ayyuhal ladzina to yayi me kace Allah ya ce ya kai wannan annaba ya Allah ya isan ma. Dan Abbas yana faɗi Allah ya yarda da su. Ya ce ta sauka ga musulunta ta sayyidina Umar Allah ya yarda da shi. Ta zamanto ayat a Makka aka sauko ta. A wata ruwaya Annabi yana cewa Allah ka girma mu musulunci. Ya ce ka karwahi musulunci da ɗayan maza biyu, ko Abu Jahil ɗan Hisham ya zama musulmi ko Umar ɗan Khattab ya musulunta.
وكان دعاؤه بذلك يوم الاربعاء يتي ادوالكو النبي ياي تا دا wannan ran laraba fa aslama umar radiyallahu anhu yawm al-khamis yace sai sayyidina umar shi koyi musulunta ran alhamis Allah ya karba addu'al annabi wa kana waqtin inzin ibn 26 sana a lokacin nan iya dan shekara 26 وسبقه حمزه بن عبد المطلب بالاسلام بثلاثه ايام يتي حمزه دان عبد المطلب يا رغا سيدنا عمر مسلمتا دا كانا اوكو رويا ان يور رويا انه لما نزل قوله تعالى لوكتن دا الله يسا كو فدرسا نعم انكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم الله يتي كو كحوري دا ابين دا كوكي باوتاوا نا غوما كا دك دا كو دا سو مكامشين وتا ني انتم لهاوري دونا كو غريتا زاكو شيغا قام ابو جهل سي ابو جهل دان Abu Jahil ibn Hisham sai tashi tsaye wa kana yakun nafil jahiliyati bi abul hakam yace a jahiliya ana matsala kunya da uban hukunci masani wai annahum yaz'umuna annahu alim wai suna riyawa shi masani ne kuma mutum ne mai hikima thumma kunnahu an-nabiyyu alayhi salamu bi abi jahil sai annaba kannahu ya matsala kunya yace ba abu hakam ba sunan shi abu jahil sunan shi wannan alkunya ta annaba ta kwace waccan wa kana khal umaru ya zamanto dan uwan uban sayyidina umar ne la'anna ummu umar ukutu abi jahal yace dan ya dan uwan uwar sayyidina umar ne dan uwar sayyidina umar yar uwar shi ce shi abu jahal din la'anna ummu umar bint hisham bin al-magira yace dan ita shi sayyidina umar uwar shi yar hisham ce shi ko hisham dan magira ne walid abi jahal shi ko magira shine aihi abu jahal fa abu jahal khalu umar yi ko abu jahal ya zama dan uwan uwar sayyidina umar kenan ya zama uban shi na wajen uwa sai yace ya ma'ashar quraish ya ku jama'al quraishawa inna muhammadan qad ashatama alihatakum yace ga muhammadu ho ya zage goma kan garin nan ya mai da hankalin ku wawaye wa za'ama annakum wa aba'akum wa alihatakum ya riya wai da ku da uwayenku da goma kan ku wuta za a kai ku fa hal min rajulin yaqtul muhammadan akwai cikin ku wanda zai kashe muhammadu a samu lahiya walahu alayya mi'atu naqatin yace in bashi taguwa 100 jajjawur wa sauda'a in bashi taguwa 100 baka wa albu uqiyatin dan bashi auqiya dubu min firatin ta azurfa fa qama umar ibn al-khattab sai umar dan hadabi yace wa qala ataramman zalika yace yanzu kai ka ba da wannan an kashe muhammadin ya kai baban hakan fa qala na'am yace kwarai kuwa fa akaza umar bi yadda abi jahal sai annabi ya sai sayyidina umar ya kama hannun lokacin nan umar din bai musulunta ba wanda kana ka abata suka shiga ka'aba wa kana inda hafin mun yace a cikin ka'aba akwai wani gunki daga bisa dutse daga cikin daki babba ne gunki yusammunahu hubul ana ce mushi hubul fata halafa inda hubul suka yi rantsuwa gurin shi wa ashhada ala anfusihim suka shaida akan su na'am hubalu abala dan su mutanen makka an sai niyya su yi wani al'amari min safarin aw harbin na bulaguro ko yaki aw sulmun ko su ko sulhu aw nikahin ko arme lamma fa'alu shay'an bas sai yin komai sai an je gurin gunkin hubal an hadi mishi wa shahaduhu alayhi sa shaida sa ce shaida wa tilkal asnamu lati kanat hawlahu yace wannan goma kan da suke gefan dakin Allah a lokacin nan kanat alf sunmin gunki dubu ne wa kam samiya da 500 wa kam samiya da 500 kuma ka daga umar gunki daban-daban a tsaye 1500 sai Umar ya fito daga gurin dakin mutakallidan sai fahu ya rata ya takobi muntakiban kinanatahu ya rike kwari ai wali an lahafi fi mai kibihi ya dora kwari a kafada fi mai kibihi ko yana cikin yazo gurin annabi wa kana annabiyyu alaihi salamu mukutafiyan shi ko annabi ya boye ma'al mu'minin tare da mu'minai fi daril arqam a gidan arqam radiyallahu anhu Allah ya rarrar shi karkashin wani dutse na safa ya'buduna Allah ta'ala suna bautar Allah a can su kadai wa yaqra'una alqur'ana suna karatun alqur'ani falamma ata ila albayt lokacin da yazo gurin gidan da annabi yake allazihum fi wanda su suke ciki sai ya kwankwasa kofa shi Umar din fanazara ilayhi rajulun sai wani mutun ya leka ya ganshi min kilalil bayt daga tsakankanin kyaure fara'ahu mutawashihan ya gani ya ratayo takobi faraja'a ila rasulillah sai ya koma ya gayawa manzon Allah yana ya furgita ya koma gurin annabi ya hadi yace ya manzon Allah yace wannan Umar ne shi ko a garin nan tsaurin kai gare shi ya ratayo takobi bayyanihin komai na ga huskar shi so yake ya zo da jini yana so ya zo da mutunci sai Hamza yace ce mushi ya shigo mana in ja a yuri da kairan dan alheri yake nema da yazo bazalna lahu a bashi wayin ja a yuri da sharri an ko sharri yake so da wulakanci akallahu bi shay sai mu kashe shi da takobin nashi ba abin da zai yi Umar shigo falamara ahul nabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sayyidina annabi ya ga sai Umar a lokacin nan
Kala. Sai yace ma anta muntahi ya Umar hata yanzu lillahi bika tsari aka. Yace kai Umar har yanzu bakka musulunta sai Allah ya sauko maka musiba. Thumma akaza bi sa'idihi. Sai ya kama kafadar shi. Au bi majami'i thawbihi. Ko tattarin kwalar rigar shi. Wa hamalatihi. Da hamilar shi ta takobi. Wanta harahu. Ya tsawatar da shi. Farta ala Umar haibata. Sai Umar ya fara karkarwa saboda kurjinin Annabi. Wajalasa. Sai ya zauna. Faqala aral alayya al-islam. Yace Annabi ga yamin musulunci ni da yaya ne yake? Allazi tad'u ilayhi. Wanda ake kira mutane a garas. Faqala an-nabiy alayhi salatu. Sai Annabi mai tsira da amincin Allah yace. Tashhadu an la ilaha illa Allah. Yace na farko dai ka shaida ba wani Allah sai Allah. Wahdahu la sharika lahu. Shi kadai yake ba shi abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abduhu. Ka shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne ma'aiki ne. Faqala ashhadu an la ilaha illa. Yace na shaida babu wani Allah sai Allah. Wa annaka rasulullah. Na shaida lalle kai Allah ya aiko ka. Akbar al-muslimin. Sai musulmi gaba daya suka ce Allahu akbar. Sami abdi rufe makkata. Yace duk aka rikajin kabarar sa daga hanyoyin makka. Wa raban nabiyyu alayhi salamu sadara Umar. Lokacin nan annabi ya buga kirjin na Umar. Biyadihi. Da hannu. Hina aslama. Lokacin da ya musulunta. Salasa marrat. Sau uku daidai. Wa huwa yaqulu. Yana cewa Allahumma akrij ma fi sadr Umar min jillin. Allah ka hudda abin da ke zuciyar Umar na keta. Wa abdiluhu imanan. Kama sanya masa da imani. Wa nazala Jibril alayhi salam. A lokacin nan sai Jibril ya sabko. Faqala ya Muhammad. Yace ya Muhammadu. Laqad istabashara ahli as-sama'i bi islam Umar. Yace mala'ikun sama sun yi albishir da juna babban mutun ya musulunta shine sayyidina Umar. Ya lokacin da shi ya musulunta. Mushrikai sai suka ce laqadanta safal qaum. To kuma ho an ci rabin mu. Wannan daidai da rabin jama'a yake shi kadai. Wai ummatin mai kabuli yace ya ba ta hanya da ba so ai kaga dubbin shi za a yi. Eh to mutun da wani ya yarda mu ma mun yarda to ka gani suka ce kuma qadanta safal qaum annabi ho ya ci rabin mutanen gari. Ne kace? Ha? Saura. Aka fadi masha Allah ya rarrada shi. Aka ce kai Umar me yasa Allah yake ce maka Umar annabi yake yatan ambatan ku Umar al-Faruq. Ala. Sai sayyidina Umar yace. Lamma aslamtu. Yace lokacin da na musulunta. Annabi alayhi salamu ashabahu. Annabi da shi da sahabbai. Mukutafuna. Aboye suke. Qultu ya rasulullah. Nace ya manzon Allah. Alazna alal haqi. Yace yo ba bisa gaskiya ba muke ba. In mutuna wa in. An mun mutu ko an bar mu muna da rai. Ala bale. Yace kware ka kan gaskiya muke sayyidina Umar. Fa qultu. Sai nace mas. Fa fimal iktifa'u. Yace yo boye boyen ku na me muke. Wallahi ba asaka bil haqi. Yace na rantsa da Allah da ya aiko ka da gaskiya. Ma baqiya majlisun kuntu ajlisu fihi bil. Yace duk wani mazaunin mutanen Makka inda na zamana banni da addini. Illa azhartu fihi al. Yace sai na je na ga ya musu musulunci na musulunta kuma in ga ya musu yadda Allah yace. Gairu ha'ibin. Eh? Gairu ha'ibin. Yace banni tsoron kowa duk garin nan. Ba a? Wala kha'ibin. Yace banni tabewa. Wallahi la na abudullah sirran ba'da al-yawm. Yace daga yau ba a ƙara bautawa Allah a boye a nan garin. Sayyidina Umar ya dama ƴan muka suka ce tunda ho Umar ya musulunta an ci rabin mu. Eh ya tsauri gare shi. Bai ya tsoro. Me kace? Fakaraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa ma'ahu al-muslimun. A lokacin nan Annabi ya huto musulmi suna tare da shi. Wa Umar radiyallahu anhu amamahu. Ga Sayyidina Umar ya shigo gaba. Ma'ahu sayfun. Da takobi ya tube. Yanadi la ilaha. Yana la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Har sai da ya shiga masallacin Makka. Tumma saha. Ya yi kururuwa. Musammi'an li Quraishin. Dan Qurayshawa su ji ihun shi. Kullu man taharraka minkum. Yace duk wanda ya motsa a yau. La amkana na'am sayfi minhu. Yace zan dora masa takobi na. Tumma taqaddama amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shiga gaba Annabi ya biyo shi. Huwa yadudu. Yana kewayawa. Wal muslimuna. Musulmi suna dawafi da daki. Tumma sallu hawla ka'a. Suka yi sallah a gefen daki. Wa qara'ul Qur'ani. Suka karanta Qur'ani a hili kowa ji. Yace sun zaman tauka gabanin haka ban mai iyawa yayi tilawa aji balantana ka yi sallah a gun ka'aba ba a iya bayyana karatun qur'ani sai a lokacin da yayi haka sai annabi ya ambace shi Umar al-Faruq idan ya rabe Allah ya rabe ƙarya da gaskiya da shi saboda haka aka samu shi Umar al-Faruq Umar al-Faruq mai raba ƙarya da gaskiya ya ayyuhan nabiy kulli man fi aidihi ya ayyuhan nabiyu kulli man fi aidikum min al-lasar to Allah yace ya ayyuhan nabiyu ya kai wannan annabi kulli man fi aidikum fadi wa wanda ke hannunku min al-asara daga ribattacin bayi in ya alamin lahu ma fi qulubikum khairan
in Allah ya san abin da ke zuciyarku imani ne da yi dan Allah. Allah ya ce yiti kun kairan zai ba ku hiyayye mimma ukiza minkum daga abin da aka amsa hannunku na dukiyar fansa a nan duniya kuma ya ba ku lada a lahira. Waye gafir lakum Allah ya muku gafara in kun tuba wallahu gafurun Allah mai gafara rahimu mai jin kai. Allah ya ce wa in yurudu kiyanataka in kafirai sun yi nihin aikin ka bima azharu min alqawli da abin da suka bayyana na magana. Allah ya ce fa kad khanullaha a haqiqan sun haince Allah min kabla gabanin wannan da ka hurce fa amkana minhum Allah ya bada aka kama su aka ribace wallahu alimun Allah masani da halitta hakim mai hukunci fa sun ihiga shi. والذين آووا ونصروا أولئك أحبابهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين عليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. Allah ya ce innal ladhina amanu lalle wanda sun ba da gaskiya wa hajaru sun kaurato daga makka ko sun bar garin su sun zo madina wajahadu suka yaki bi amwalihim da dukiyarsu wa anfusihim da su kansu fi sabilillah dan tai da addinin Allah sune al muhajirun. Allah ya ce wal ladhina awau da wanda suka taro annabi wa nasaru suka taimaki musulunci da sahabbai ya ce wannan mutanen madina kenan. Allah ya ce ulaika wannan ƴan Makka da Madina ba aruhumu awliya uba arin shashan sa masoyan juna ne cikin nasara da gado. Allah ya ce wallazina amanu wanda ku sun ba da gaskiya walam yahajaru ba su kaurato ba su ka bar gurin kahurrai. Allah ya ce malakum min walayatihim min shay tsakaninku ba wata soyayya fala irsa bainakum wa bainahum duk wanda yake kaura Madina babu gado tsakaninku da shi wala nasiba lahum fil ganima ko sun je an yaki da su ba a raba ganima da su. Allah ya ce hatta yuhajiru sai sun kaura kaura sahihiya sun bayyana imani a hili. Allah ya ce nastansarukum in sun nemi nasara akan ku sun ce ku taimaka mana suna musulmi fil ladina fil dini akan addini fa alaikumun nasar. Allah ya ce na kanku ku taimaka muku su ko da ma ba su kaura ba. Allah ya ce inda ba za ku taimaka wa ba musulmi illa ala qaumin bainakum wa bainahum misaqun sai bisa ya kalmutanan da kuka yi alkawari da ku da su anan ba za ku taimaka ba a yaki wanda aka yi alkawari a warware alkawari dan warware alkawari haram ne. Allah ya ce wallahi bima ta'malun Allah ga abin da kuke aikata ba sirri mai gani ne. Wallahi la kabaru ba'alukum awliyau ba'adu illa tabalu takun kitinatun fi zahri wa mazanu kabiyyat. Allah ya ce wallazina kafaru wanda sun kafurta ba'aruhum awliya'u ba'ari shashan su masoyan juna ne cikin nasara da baikon gado fala irsa bainakum wa bainahum baggado tsakaninku da ku da wanda yake kaura Madina tunda lokacin nan kaura farilla ce. Allah ya ce illa tafa'aluhu idan ba kun aikata soyayya ba da musulunci daban gare kafirci. Allah ya ce takun fitnatun fil arad fitina za ta zamanto cikin ƙasa wa fasadun kabirun da banna mai girma bi quwwatul kufur za a karhoye kafirci wa rufil islam a ramana na musulunci. Wal ladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi Allah ya ce wallazina Allah ya ce wallazina amanu wanda sun ba da gaskiya wa hajaru sun kaurato daga Makka sun kaurato daga Makka Madina wajahadu suka yaki fi sabilillahi dan tai da addinin Allah wallazina awa da wanda suka taro manzon Allah wa nasaru suka taimaki addini sune ƴan Madina. Allah ya ce ulaika masu wannan siffa ta kaura da taimakon addini sune ƴan Madina. Allah ya ce humul mu'minuna haqqan sune mu'minai na gaskiya lahum maghfiratun. Allah ya ce sana da gafara wa ruzqun da arziki karimu mai girma fil janna cikin aljanna. Walladina amanu min ba'du wa hajaru wa ja'alu ma'akum fa ulaika minkum wa ulul arhami ba'duhum awliya ba'din fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in 'alim. Allah ya ce wallazina amanu wanda sun ba da gaskiya min ba'du bayan mun riga ya zuwa imani da mun riga yan kaura ta farko wa hajaru su ma sai suka kauro kaura ta biyu wajahadu suka yaki ma akum tare da ku. Allah ya ce fa ulaika wannan ma da suka kaurato daga bayan minkum sana daga cikin ku ayyuhal muhajiruna wal ansar. Allah ya ce wa ulul arham
wanda suke ma'abuta zumunci dangin ku ba aruhumu aulabi ba arin shashan su sune ya kamata da juna cikin gado da cikin taimako da imani wal hijira da kaura wanda aka ambata cikin aya marigaya fi kitabillah wannan ya tabbata a lahul mahfuz a yanzu ko mutum bi kaura madina ba musulmi ne sai ya ci gadan musulmi dan uwan shi inna lillahi bi kulli shay'in Allah ga komai alimu masani ne me kace nazalat fil abbasi yace ta sabka ne ga abaz ita ayal ammu rasulillahi sallallahu yace shi ko ammi ne na ma'aike mai tsira da amincin Allah kana ahadul asharati alladhina aminu an yada munasa yace yana daga cikin daya daga cikin mutum goma wanda suka lamince zasu bai mutane abinci alladhina kharaju min makkah wanda suka fito daga makka a yakin badar yace abin da ya fito da ita daga makka aukiya 20 daga zinare falamma akhadha athiran lokacin da aka kama shiri batacce na'am akhadhat minhu aka amshe kudin gurin shi fakallama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yahbisaha min fida'ihi sai annabi ya zantar da manzon Allah yace annabi ya rike wannan da aka karba daga cikin fansar da za a amsa a hannun shi annabi yace an kiya waqala lahu shay'un yace wannan wani abu ne karajta bihi li tasta'ina bihi alaina da ka fito da shi dan ka nemi taimako a kanmu ban ma barin shi wannan an cinye sai abaz yace ya manzon Allah yace yau annabi bari na zaka yi ba in rikawa quraishawa bara mutakal ina da rai qala rasulullahi sai ma ake mai tsira da amincin Allah yace fa aina dhahabu alladhi wara'atuhu inda ummul fadli yace yo ina zinariyar da kabarwa ummul fadli lokacin da zaka fito yaki daga makka wa qulta laha kace mata inni la adri ma yusibuni fi wajhiha kace baka san ba me zai same ka ta hiyar da zaka yi na'am fa in hadasa bi hadithun yace in wani abu ya faru tare da kai fa hadha almalu laki kace wannan dukiyar da kabari ta tace wali abdullahi tace kace da ita da abdullahi wali ubaidillahi da ubaidillahi wali alfadli da faralu fa qala alabbas sai abaz yace wa ma yudrika ya ibn akhi yace kai dan uwa na waye ga maka na bar wannan kudin fa inni ataituha iyahu fi sawadil yace ni fa da na bata wannan kudin cikin duhun dare ne duk makka ba wanda ya sani walam yaqul alayhi ahad yace ba wanda ya ganta sai Allah sai ni qala akhbarani bihi rabbi yace Allah ya ban labari ka bar kudi qala ashhadu an la yace to na shaida yanzu babu wani Allah sai Allah wa ashhadu annaka yace na shaida kai bawan Allah ne kuma ma'aikin shi wa annaka sadiq yace lalle kai annabi gaskiya gare ka wa amara ibnai akhihi sai bi horhori dan dan uwan shi aqilan wa nawfal da aqila da nawfali na'am fa aslama su ma suka musulunta sai aya ta sauko fa kana al-abbas yaqulu ya zama abu zai na cewa abdalanillahu khairan mimma Allah ya bani hiya daga abinda aka amsa hannuna 20 abdan ya bani bawa 20 tijaratan yardibuna tijaran dan kasuwa bayin na'am yardibuna bimalin kaseer yace suna buga bulaguro da dukiya mai yawa adnahum yardibu bi 20000 yace karamin su ma da 20000 yake bulaguro makanal 20 balantana kuma maimakon aukiya 20 aukiya 20000 da yake tafiya kasuwa da ita na'am wa dani zamzam yace Allah ya bar ruwan zamzam wama ahabbu anna li biha jami'u amwali ahli makkah yace banna yarda a amshi wannan aban dukiyar mutanen makka baki daya in sha ruwan zamzam tare da imani na'am wa ana antaziru almaghfirata yace kuma ina jiran gafarar da Allah ya yi alƙawari ga wanda suka musulunta yace amma abinda Allah yace zai mai da mana wanda aka karba a hannunmu yace ni tun ya maida mun limki limkin shi yace kuma ina jira Allah ya bani gafarar da yayi alƙawari tunda na musulunta me kace sura tul tawbati waran yatuha ya gaba tawbatuna karanta antu tafiya hal basmala ita surat tawbata ba karanta mata bismillah bali annahu sallallahu alaihi wa sallam dan mai tsira da amincin Allah lam yamur bi zalika bi sa rubuta bismillah ba lokacin da za a rubuta surat at-taubata kama yukazu yadda aka rika min hadisin daga hadisi rawahu al-hakim wanda hakim ya rawaito wa akraja fi ma'anahu an hudda ga ma'anar shi an ala annal basmala amanu cewa ita bismillah amana ce wa hiya ita ko surat tauba nazalat atasabka ne lirafil amni bisayfi dan dauke aminci da saran takobi an amso ga huzaifa innakum tasammuna ha surat at-tauba yace wannan surar ko ambatanta kuke surat at-tauba wa hiya surat al-azab ita ko sura ce ta azaba rawahu al-bukhari buhari ya ruwaito hadisin daga barra'i annaha akiru surat an-nazalat ita ce karshen sura wadda ta sauka daga cikin surorin qur'ani bara'atu minallahi wa rasulihi me kace
yace jawabi ga abin da ake faɗi. Yace dukkan surar Qur'ani 114 farkon ta bismillah, sai wannan surar kadai ce ba bismillah. Yace me yasa ba a mata bismillahir rahmanir rahim ba? Amsalka. Yace annabi shi yake faɗi ana rubutawa da aka sauko bara a tumbiye ba bismillah. Yace dan shi Jibrilu da yazo biyi ba bismillah gurin karatunta. Yace wannan shine mafi ingancin hada. Saboda haka mai fassara ya fara magana da wannan. Yace mabayanin sabani a cikin dalilin da yasa aka ƙi yin bismillah a sabko suratu Tauba. Yace magana biyar. Na farko, abinda malam mai fassara ya faɗi. Na biyu, an tambaye sayyidina Usman me yasa ba a rubuta bismillah ba a suratu Tauba. Ya bada amsa. Yace in muna ganin suratul Lamfali da suratul Tauba sura ɗaya ce. Yace in ka lura karatun baya da nan duk ɗaya ne, duka maganar yaƙi ce. A bisa maganar wannan, yace ya zamanto da ita su da suratul Lamfali su ne cikamakon surori 7 masu tsawo na Baƙara. Na uku, yace ta sabka ne don warware alƙawalin kafirai da kunyata munafukai. Ita ce suratul Azaba. Ita ko bismillahir rahmanir rahim, rahama ce. Yace kaga ko da rahama da azaba ba za a haɗu ba guri guda. Ana cewa suratul Tauba mai kunyata kafirai da munafukai, saboda an kunyata munafukai. Ana ce mata suratul Azaba. Ana ce mata suratul Tauba, Tuba. Yace dan ta tattare da maganar Tubal da wani wannan daga cikin sunayenta. Na hudu, yace an bar bismillah gurin rubuta suratul Tauba farko dabo da sahabbai sun sabawa juna, sun ƙara juna sani cewa ita suratul Lamfal da ita da suratul Bara'atun sura ɗaya suke, ko ko sura biyu ne. Ya yi kabar bismillah saboda hadar wanda ya ce su duka sura ɗaya ne, kuma sai aka bar tsakani tsakaninsu don hadar wanda ya ce sura biyu ne su duka. Na biyar, ya ce wannan bisa al'adar Larabawa a lokacin da, ya ce in tsakaninsu da su da maƙiya akwai alƙawalin ba a yaƙi, sai aka yi niyyar a warware alƙawalin yaƙin a koma yaƙi, sai a rubuta takarda a aikawa maƙiya. Ya ce amma a farko ba a bismillah. Ya ce ita kuwa wannan sura, suratul Tauba, ta sabka ne don warware alƙawalin kafirai, ba a rubuta bismillah farko. Malamai sun daɗa juna sani a farkon wannan sura da za a fara da bismillah. Dan Hijir ya ce daga Shafi'awa, a yace haram ne. Ramli ya ce makaruhi ne a cikin ya ce kuma a faɗa ta biyu ana karanta ta farko, ya halitta a gurin na biyu. Mazhabar Maliki ma haka ce. Mai shaɗibi ya yi nuni da wannan, yana cewa wa mahama ta sulha a tare da bara'atun litanzili habin saifila stama basmala wala budda min hafifta da ika suratan suwa hawa fil laza ikairun murattila. Ya ce in ka haɗa ta, ko ka fara bara'a, ko ka sadas da bara'a da Lamfal, ko kuma ka fara bara'a daban, dan an sabko bara'a da sura ta takobi mubasmala, yace ba kai ba bismillah. Yace ban makawa sai kai bismillah. Suratul Suwaha, duk surar da zaka fara an ba suratul Tauba bace sai kai bismillah. Kairun murattila, yace a cikin yankin Qur'ani ko ina zaka karanta kai bismillah alheri ne ga wanda ya karanta bismillah. Ya wadatas to bismillah. بَرَأَتُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ
Allah yace bara'atun kubata ce minallahi daga Allah wa rasulihi da manzon Allah wa sala mai saduwa illal ladina ahattun ga wanda kun musu alƙawari minal mushrikin daga cikin masu tsahi. Allah yace fas Allah yace ayyuhal mushrikuna ku masu tsahi siru ku yi tahiya aminina amintattu fil arri cikin ƙasa arba'ata ashhurun wata hudu daidai farko Shawwal da dalilin masa yati wala amana lakum ba'daha bayan wannan watan hudu babu amana ga kahure duk inda yake. Allah yace wa alamu ku sani annakum ghayru mu'jizillah ku kahure ba za ku gagara Allah ba da azaba wa anna Allah ku tabbata Allah mukuzil kafirina mai bakanta cikin kahure ne kaskanta su a duniya da kisa a lahira kuma yi musu azaba da wuta. وإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير موجز الله وبشر الذين كفروا بعذابٍ أليم. Allah yace wa azanun sanazuwa ce minallahi daga Allah wa rasulihi da manzon Allah ilan nasi ga mutane yawmar hajjil akabari ranar aikin haji. Annallaha bari'un Allah alƙawlin shi ya kubuta minal mushrikin daga cikin masu tsahi babu alƙawli da su da Allah wa rasuluhu ba alƙawli tsakanin Allah da annabi tsakanin kahurai da mushrikai babu alƙawli tsakanin annabi da mushrikai duk an warware alƙawli tsakanin su. Allah ya ce fa in tabtum in kahurai kun tuba kun dau addini kun ce Allah ɗaya ne fa huwa khairul lakum alheri ne gare ku wa in tawallaytum in kun juya ku daga imani fa alamu ku sani annakum ghayru mu'jizillah ba za ku gagara Allah ba. Allah ya ce bashirul ladina kafaru annabi ka bada albashir shine ka bada labari ga kahurai bi azabin alim da azaba ma abuce radadi ita ce kisa ranar yaki wal asr da ribata a duniya wannan da wuta fil akhirati kuma a lahira. Allah yace wanda ba ku tabawa a wannan watannin ku mu'minai ku sani illal ladina ahadtum sai wanda kun musu alƙawli minal mushrikin daga cikin masu tsahi summa lam yanqudukum shay'an bus warware komai ba min shurudil ahadi daga shuruddan alƙawlin walam yuzahiru bi saitaimako ba alaikum gare ku ahadan ga wani daya daga cikin kahurai ya yake ku. Allah yace fa'atimu ilaihim ahadahum yace ku cika masa alƙawli ila muddatihim har lokacin da aka kulla alƙawli da su yace kakal ku taba su inna Allah ku tabata Allah yuhibbul muttaqin Allah yana son masu tsoron Allah bi itimamil uhud da cika alƙawla. Allahu akbar. In qamu wa qamu salata wa atu zakata wa qalu sabilahum. Allahu akbar. Inna Allaha ghafurur rahim. Allah yace fa izan salakal ashhurul hurum um watannan hudu na haramcin yaki ya huce ya huta. Allah yace faqatul mushrikina ku yaki masu tsahi haisu wajattumuhum duk inda kuka same su fi hillin aw harmin a waje ko a Makka. Allah yace wa kuzuhum ku kama su bi asari da ribata ku saida bayi ne wa hasruhum ku tsare musu dukkan wani gwadabe na tahiya ko gurin yaki wa qaudulahum ku zanne musu kullum mursad dukkan wata madakata wanda za su shiga musu bulaguro ko kiwo. Allah yace fa in tabu an kahurai sun tuba wa aqamus salata sun tsaida sallah wa atawuz zakata sun bada zakka fakallu sabilahum. Allah yace kal ku taba su ku bar hanyar su kowa ya wuce inna Allah ghafurun Allah mai gafara ne rahimu mai jin kai liman taba ga wanda ya tuba. إن أحد من المشركين اطلع فأعم أجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه ما مضى ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Allah yace ya in wa in hadun in hal wani daya minal mushrikeena daga cikin masu tsahi istijaraka ya nemi amincin kaman zan Allah dan an kamo kahuri za a kashe yace kubarni. Allah yace fa ajruhu kubarshi hatta ya sama kalam Allah sai ya ji karatun alqur'ani yana yiwa da bai san ba abin da ake ciki sama abilgihu mamana. Allah yace kuma ku kai shi abin da yake bukata a kai shi garin su a saurara mishi hal aga abin da Allah zai.
Allah yace zalika abinda yasa kahuri in ya nemi a barshi za a barshi kal a kashe shi bi annahum dan su kahurai kamun wasu mutane ne la ya'lamu da basu san addinin musulunci ba fala budda lahum ban makawa min sama'il alqur'an sai an tanazzul su alqur'ani li ya'lamu dan su sani kalma yabunu lil jin inda allahi wa inda rasulihi illa allazina atu inda almasjidul haram فما تقاموا لكم وتقيموا لهم Allah ya ce kaifa taqaqa la yakunu lil mushrikeena ahdun babu alqawli ga masu tsahi inda Allah gurin Allah Allah ya zubda alqawlin kahurai wa inda rasulihi babu alqawli ga masu shirka a gurin manzon Allah tunda sun kahurta da abinda Allah ya aiko Allah ya ce illal ladzina ahadtum sai wanda kuka musu alqawli ba za a yake ba inda masjidul haram gurin masallacin Ka'aba sune yawmul hudaybiya ko sune quraishawa almustasannu min qabl wanda aka yi togon sa can baya Allah ya ce ma mustaqamu lakum dan sun tsaya muku bisa alqawli bisu warware ba fastaqimu lahum Allah ya ce kuma ku tsaya bisa alqawli kal ku warware inna Allahu yuhibbul muttaqina Allah yana son masu tsoron Allah masu cika alqawli wanda basu yaudara kalla wa in yalla alaykum la rubu fiikum illan walazimma Allah ya ce kaifa yakunu lahum ahadun qaqa za ya zamanto alqawlin kahurai za a rike Allah ya ce ba a rike alqawlin su Allah ya ce in ya zaharu alaikum in sun rabauta akan ku sun samu nasara la yarqabu fikum illan basu kiwon zumunci wala zimma ko alqawli bal yuzuna kum mastada'u cutar ku za su yadda za su iya baki daya ya Allah ya ce garuruna kun bi afwahi Piyon kahurai fasiku na fasikai ne marasa da'a masu rauri alƙawari. Ta rauri ayatin lai zamanan dalilan fasaddu an sabili. Innahum sa'a ma kanu ya'malu. Allah ya ce ishtarau bi ayatin lahi sun fansas da alƙur'anin Allah samanan kalilan kuɗi kaɗan na duniya sun bar gaskiya don biyar sha'awa da biyar son zuciya. Allah ya ce fasaddu an sabili la sun toshe hanya ta addinin Allah. Innahum su kahurai sa'a yayi muni ma kanu abinda suka zaman toyi abin da suna aikata bihi da yi wannan amaluhum haza aikin wannan nasu. Me kace? Kada ausa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muhazan. Annabi yayi wasiya ga sayyidina Mu'az. Ya ce da wata wasiya wadda ta tattaru da kyawawan ɗabi'u sai ya ce masu ya Mu'azu kai Mu'azu ya ce na maka wasiya ka ji tsoron Allah ka yi zancen gaskiya ya ce ka cika alkawali kar ka warware ya ce ka ba da amana kar ka cinye ka bar ha'inci kar ka yi cuta ya ce ka kiyaye makwabtaka ya ce ka ji kan maraya ka yi zance mai tafshi kar ka riƙa gaugawar magana kana tasawa mutane hankali kana tilla zance ya ce in ka gamu da mutum ka ce assalamu alaikum ya ce ka yi aiki mai kyau ka gajarta guri ya ce ka riƙe imani ya ce ka yi sanin ƙur'ani ya ce ka so lahira ya ce ka yi kashin haƙuri daga hisabi ya ce ka ƙanƙantar da sasannin kakar ka zama mai girman kai ka rena mutane ya ce kar ka zagi malami ya ce kar ka ƙaryata mai gaskiya kar ka bi mai saɓo ya ce kar ka saɓa wa shugaba mai adalci ya ce kar ka zub da mutunci ya ce na maka wasiya ka ji tsoron Allah gurin kowane dutse ko icce ko hoge ya ce in zai bayyana ga kowata zunufi ka mushi tuba ɓoye a so an zunufin ɓoye ka mushi tuba a ɓoye ya ce zunufin ka da kake kowa ya sani in za ka tuba ka faɗi kowa ya sani amma abin da kake ba wanda ya sani to in za ka tuba hallau ka tuba ba wanda ya sani ba sai ka faɗiwa ba mutane ai da kaza nake na tuba a'a yawa ya gani ka tuba gurin Allah kawai amma abin da kowa ya san kane kuma in za ka tuba sai ka faɗiwa wanda suka sani na tuba dan kal aje ma mai wata ran ya rabo wajenka bizalika addaballahu ibadahu yace da wannan da na gaya muku Allah ya sa ladabi ga bayi wada'ahum ila makarimil akal yayi kiran mu'minai duk gabaki ɗaya da mutane zuwa kyaukyawan ɗabi'u da kyaukyawan ladubba haka yazo cikin awarif ka sani
annan nafsa ku da kasmanar tafliyat yace ita rai an halicce ta ne daga ƙasa yace an cibira ta mai karkata ce ga duniya da shawarta za jin dadin ta da wauta da yaudara da riya da munafuci yace Allah ya mata alƙawari ranar rikon alƙawari na alimul zarri a bisa gaskiya da yi dan Allah yace mutukar tana da rai wanzazza a bisa siffarta ta zargi bayyayyuwa ta bauta tsuntsa ya ce saboda cuɗanyuwar kwaɗai a cikin abin nihin duniya da na lahira ya ce idan rai ta yi haske da hasake matabbata ya ce daga yin tajalli na siffa ta ƙawa